ta ce wanne yau ga Maryam Sale bantu motinai wa garje gida maza ta gida mata ta gida batun nan ni ban gane ba ka duba ko ko a kyale sa zan iya dauko uwaliya mai amada zan iya dauko ko ba take a cikin gida muke bai kamata matsala ka waje ba to a dauko mana daya daga cikin gidanmu alena mana waƙarsu dan me kallo ya gano cewa kin zauna a farar kujera a gabas aka sasanta gabas gidan yan hoto assalamu alaikum yan uwa mu koma gabas begen ka nake wajira kaunar ka nake yi kai nake wa maula bara zo ya ka masoyi ina da kai mu koma gabas